بسم الله الرحمن الرحيم. المنتدى Islamic Recording Center offers explanation of Kitab al-Tawheed by Jafar Mahmood Adam. And now you are with the first passage. Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddara mana haduwa a yau dan fara wannan darasi a cikin wannan littafi mai albarka Kitab al-Tawheed. Yau nawa ga wata ne na Arabi? To biyar ko shida ga watan biyar, kuma biyar ga watan biyar shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shida ga watan bakwai ga watan tara shekara ta 1997. Muna da gajeruwar mukaddima guda biyu. Mukaddima ta farko mawallafin wannan littafi, mukaddima ta biyu abinda littafin ya kunsa, sannan kuma mu shiga cikin littafin sai su. Mawallafin wannan littafi shi ne Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab Ibn Sulaiman Ibn Ali At-Tamimi An-Najdi Al-Hanbali. Muhammad Ibn Abdul Wahab ابن سليمان ابن علي التميمي النجدي الحنبلي عن هيفيتي اشيكرا تتبو تايا تتليتي تقو مشا بير باين هجران النبي صلى الله عليه وسلم اقلم دا اشيكرا اويينا يما مسو علي و بمدرن الرياض لكان اويينا دا الرياض كيلوميتا سبا اني يكون او مكما تنهكا شك محمد ابن عبد الوهاب ya tashi da neman ilimi a cikin gidansu domin gida ne na ilimi. Ya karanci matakan ilimin farko har ya zuwa lokacin da ya bunƙasa, ya kuma buƙaci tafiye-tafiye zuwa waɗansu garuruka domin saduwa da waɗansu malaman, musamman garin Basra a ƙasar Iraq. Ya kuma ya kai kawo. A takaice, wannan shine Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab. Babban abin da ya ƙware a kai cikin ilimi ba kamar ɓangarori guda uku. Bangare na farko ilimin tauhidi, bangare na biyu ilimin tafsiri, bangare na uku ilimin fiqh. Sauran ilimai ya sa kafa a ciki, amma shuhurarsa ba ta kai irin yadda ya shuhura cikin waɗannan bangarori ba guda uku. Ya tashi a matsayin mai wa'azi wanda yake kokarin kawo gyara dangane da abin da ya samu halin ƙasar, halin da ƙasar take ciki a wancan lokaci na yaɗuwar masu tsafi da bokaye, da yaɗuwar masu da'awar walitaka, da yaɗuwar masu da'awar karama, da sauran al'amura makamancin waɗannan. A wannan lokaci waɗannan ababen suka yaɗu. Malamai da suke kan gaskiya suna jin tsoron fitar da wannan a fili su yi inkarin irin waɗannan al'amura, saboda sun yi kaɗan. Shi ya yi ƙarfin hali ya bayyana da da'awarsa, har kuma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya arzuta shi da ɗalibai da suka karɓi. Ta'ala ya sanya albarka cikin da'awar Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab, ɗaliban ilimi da dama suka ansa kiransa. Ya bi salo daban-daban wajen kira. Salo na farko, kira zuwa ga gamagarin mutane. Salo na biyu, kira zuwa ga malamai waɗanda suke tsare kunsa ta fuskar ilimi ko wanda suka tsara shi. Salo na uku, kira zuwa ga sarakuna. Babban abin da ya rinka yawa malamai shine kai musu ziyara har gidajensu, ya tattauna da su kan irin waɗannan matsaloli da suka yaɗu a cikin ƙasa, wanda suka sabawa hakikanin kiran da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Waɗansu kuma wanda suke nesa da garinsa amma su shuhura, yakan rubuta musu rubutattun wasiƙu. Wata wasiƙar ta kusan shafi shida, wata shafi goma, wata wasiƙar ma ka iya kirga ta a matsayin wancan ƙaramin littafi. Haka ya rinka yi yana akawa malamai da dama. Waɗansu suka ansa masa, waɗansu ba su ansa masa ba. Bayan dawowarsa daga Basra, abinda ya sa ya dawo daga Basra matsala ta rayuwa, saboda a lokacin irin yadda mutane suka rinka ansa kiransa, sai malamai suka far mashi, suka rinka haɗa shi da masu mulki. Wannan ta sa dole ya turkato ya dawo gida, abokan ya zauna garin Uyaina ya koma Dir'iyya da zama. Sarakuna da dama sun yi adawa da da'awarsa, don haka bai samu goyon baya ba sai daga wajen al-Imam Muhammad ibn Su'ud, yayin da ya hijira zuwa garinsa.
a ɓoye ya sauka a gidan wani bawan Allah mai gidan kansa yana jin tsoron kar a gane Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya sauka a gidansa. Amma cikin ikon Allah ɗalibansa na ɓoye suka rinka zuwa suna karatu a gidansa, har waɗansu daga cikinsu da suke da dangantaka da matar sarki Muhammad ibn Saud suka yi mata bayanin haƙiƙanin da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab saɓanin yadda makiya suke yaɗawa jama'a. Ta fahimci wannan kira sai ya kasance ita da kanta ta gamsar da mijinta game da haƙiƙanin da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ta ce ganima ce Ubangiji ya kawo maka cikin ruwan sanyi ba tare da zubar da jini ba. Ka riƙi wannan malami ka taimake shi wajen yaɗa haƙiƙanin da'awar da ya zo da ita. Idan ku ka bari har ya bar garinka to babbar hasara ce. Ta ce kuma ina baka shawara a maimakon ka aika ya kira ya zo fada wurinka. Kai ya kamata ka aika ka je ka same shi gidan da ya zo. Ya je samu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab har gidan da ya zo. Ya yi masa sharhin haƙiƙanin da'awarsa, saɓanin yadda masu jita-jita suke yaɗawa. Na cewa ya kafirta wani, baya san annabi, baya san waliyan Allah, baya san sana, ya faɗi haƙiƙanin da'awar. Ya kuma nuna cewa masu cewa baya san waliyai. Zalunta suke ƙarya suka yi masa. Shi abin da yake a tantance tsakanin zare da abawa. Ba kowane mutum ya yi da'awar wani kasa ba za a tasan masa. Yace akwai wanda suke da'awar wani ta kawo hanka ta ne ba akan ciki amma sai a ce waliwa ne. Yace akwai wanda suke da'awar wani ta kawo wanda jahilai ne fitik ba abin da suka sani amma suna fakewa da wannan suka mayar da shi wata kasuwa ta neman kuɗi. Yace ya kamata a tantance tsakanin wanda ya kamata a ce masa waliyin Allah da wanda bai tantance ba. Ba dukkan fari yake rogo ba, akwai farin da yake kitse ne ba rogo ba ne. To da haka Sheikh Muhammad ibn Saud ya alƙawalin taimakonsa al-Imam Muhammad ibn Saud. Ya alƙawalin taimakonsa bisa ga yaɗa da'awarsa amma da sharaɗi guda. Bisa ga cewa za ka yadda ka zauna a garina ba za ka yi kira zuwa wani gari ba. Dai in amfana da iliminka kai kuma ka amfana da ƙarfin mulki. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yace ya yadda da wannan sharaɗin. Suka yi wa juna alƙawali bisa ga haka. Ɗaliban Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab daga Riyad, daga Misra, daga Basra, Ahsa, daga Ha'il, daga dukkan garuruka suka yi ta farkowa suna yin hijira zuwa wannan gari. Har suka taru suka yi sansani. Daga nan ne Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ci gaba da aikawa da safan kiransa a rubuce da ƙarfin hujja ta Qur'ani da hadisi da kuma ƙarfin hujja ta me kasafobi na Imam Muhammad ibn Saud. Da haka ne sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta yadu a wannan sansani. Yayi rubuce-rubuce da dama. Daga cikin rubuce-rubucensa akwai wannan littafi na gabanmu da ke hannunmu Kitabu Tauhid, akwai littafin Kashfu Shubuhat, akwai littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ahlul jahiliya, akwai littafin Adabul Maki ila Salaha, akwai littafai da dama da ya wallafa galibin su a bangaren tauhid, waɗansun su a bangaren fiqhu, waɗansun su a wani littafi na bangaren wato sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗansun su a bangaren tafsir. Tun da can an yi rubuce-rubuce a kansa kuma har yanzu ba a fasa ba ana rubuce-rubuce kan rayuwar Muhammad ibn Abdul Wahhab da kuma canji da ya kawo. Abin mamaki shine ba wai musulmi kadai ba, ba kuma a jami'o'in musulunci ba, kuma a jami'o'in musulunci akwai wallafe-wallafe da aka yi a jami'atul Azhar a tesis da ake yi wajen samun takardar shaida ta digiri na biyu ko na uku an yi akan rayuwar Muhammad ibn Abdul Wahhab. Haka a Ummul Qura'in Basri ta birnin Makka, haka a jami'atul Islamiyya ta birnin Madina, haka a jami'atul Azhar, haka kuma har a jami'ar Cambridge wato a Ingila an yi rubuce-rubuce akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Turawa waɗanda suke bincike akan ilimi ba tare da duba da cewa waye yayi hidima ga ilimin ba, musulmi ne ko kafiri ne, akan ilimin kimiyya ne ko na addini ko na larabci, sun yi rubuce-rubuce akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab masu yawan gaske. Haka a jami'a ta Al-Qarawiyyin a birnin Morocco an yi rubuce-rubuce akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Malamai da suke zamani da shi da wanda suka zo bayansa, ƙididdigar da littattafan da aka yi a kansa za su tamma 15 zuwa 20 a kan rayuwarsa, rubuce-rubucensa, jihadinsa. Haka kuma makiya sun yi rubuce-rubuce a kansa. Akwai wani littafi da wani mustahamfir ya yi ɗan leƙen asirin ƙasar Birtaniya da ya je gabar ta tsakiya wanda aka wallafa su cikin harshen a da Turanci ya yi amma aka tarjama shi da Larabci, wanda ake yawo da shi ɗan gida suna yawo. Wanda ƙage ne da ƙaryata-ƙaryata a kan Muhammad ibn Abdul Wahhab.
akwai kuma littafi da wani mawallafi na wanda sunansa Fitnatul Wahabiyya shi ma yayi ne akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Waɗannan duk ɗan bid'a ne suka yi dan kokarin binne hasken da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Akan yaɗa dukkan mutumin da ya bi kiransa a ce masa ba Wahabi, a ce kai ka zama ɗan cikin Wahabiyawa, wato kafin zamani ya zo yau a Najeriya sai a ce maka ɗan izala, a da can sai a ce me ba Wahabi, kafi da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wato a ce al-Wahabiyun. Waɗanda suka yi riko da sunna sukan mayar da martani da cewa wannan sunan muna sai dan ba ku danganta mu zuwa ga Sheikh Muhammad ba, kun danganta mu zuwa ga Allah. Domin idan an ce maka al-Wahhabi an danganta ka zuwa ga al-Wahhab, wanda al-Wahhab shine Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب هو الله. إذا أنت بك الوهاب كاظم توبا وحلك وتوت كرت دنجا تاظم السيئيسو سنت باقلو سوهاب ومشي محمديون إذا أنت تاظم وقال أنا محمد صلى الله عليه وسلم تسوب راك تقو إنا بمسك ساماتي أفسر لفظ إنه سأتي بوهابي wanda bai tsaya ba bai san daga ina ba wahabi ta samu asali ba sai dauka zagin sa ake an gane ko. To dan haka duk masu tunki kan Muhammad bin Abdul Wahhab sai maka baya san annabi, baya san wani yan Allah, ga littafan sa a hannun al'umma ba ta akatuwa har a kasuwa sunni ta kawo kalma ɗaya inda ya zagi wani wali ko inda ya fada wa annabi bakar magana, kalma ɗaya cikin littafan sa ba za su iya kawo ba. Haka za su yi wa Shaykhul Islam ƙarya, haka za su yi wa Shaykhul Muhammad bin Abdul Wahhab ƙarya, a ce baya san annabi, baya san waliyan Allah, baya san kaza, ya yi inkarin kaza, amma ba a iya kawo kalma ɗaya a cikin littafinsa wanda ke gaskata wannan zargin. Sai zato zargi ne mara asali, zargi mara tushe. In ba haka ba har kwanan gobe muna kalubalantar su yi fototat na shafi ɗaya wanda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ko Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin da ya wallafa da hannunsa ya faɗi bakar magana ga annabi ko fatan shi. Fototat da shafi guda su raba irin yadda aka yi fototat daga cikin littafin wa Sawi, aka raba kowa ya gani. To su masu ko da ka ba za su iya ba, sai dai abu ya waye gari a matsayin jita-jita. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ba wanda ya fito wani rigima da ma maƙiya annabi irinsa, maƙiya saƙon da annabi zo ba wanda yake rigima da su irinsa. Shine ya yi littafi guda ya sa masa As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, zararren takobi a kan wanda ya zagi annabi. Ya kawo maganganu na annabin da na sahabbansa da na tabi'ai da na tabi'u tabi'ina waɗanda ke tabbatar da kafirin mutumin da ya zagi annabi. Kuma hukuncin mutumin da ya zagi annabi shine kisa ko ya tuba sai an kashe, sabanin sauran ayyuka wanda ya zina ko ya jagiya ko fashi da makami mutum ya yi, in dai har ya tuba kafin ku kama shi to ba ku ba kashe. Dan Allah sai illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna allaha ghafurur rahim. Fashi da makami in ya tuba kafin ku kama shi shikenan ba za a yanke masa haddi ba, ya ka. To amma idan mutum ya zagi annabi ko ya tuba sai an fille masa kai ya yi wannan littafin, to sai aka samu wani ɗan bid'a a nan garin sai ce to ai ya yi wannan littafin ne kafin ya lalace, wai daga baya ya lalace. To a takaice dai wannan shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, bayani akan rayuwar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, jihadinsa da bin abin dalla-dalla daki-daki daga tashinsa har ya zuwa ga rasuwarsa da abin da ya bari na kayan gado a al-Qur'ani da Musulunci dangane da wallafarsa, wanda yana buƙatar lakka guda mai zaman kanta. Sai dai mai fatan Allah ya kawo lokacin da za a yi ta a kusa ne ko a nesa ne, dai Allah ya kawo lokacin. Wadan sai sai Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab malami Ibn Taymiyyah ne, kaga sun jahilci. Ibn Taymiyyah an haje hijira da shekara ta 661. 661 ya mutu hijira na shekara ta 728. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuwa a shekara ta 1115 ya mutu a shekara ta 1206. Waye ya kamata ya zama malamin wani? Amma da yake ba sa karatu ba sa dubawa, sai suka ce wai Ibn Taymiyyah ya lalace ne a sakamakon karanta littattafan Ibn Abdul Wahhab.
bayan Ibn Taymiyya ya bar duniya a shekara nawa kafin a haifi Muhammad Ibn Abdul Wahhab? Shekara 150 da wani abu. Wannan a takaice kenan. Mukaddima ta biyu gajeruwa shi ne tauhid. Kitabu tauhid. Tauhidi shi ne fisikan al'amari gaba ɗaya. Domin tabbatar da tauhidi ne Allah ya saukar da littattafai ya kuma turo da manzanni. Azumi, sallah, zakka, haji, kyautata wa iyaye, kyautata wa makwabta da dukkan waɗansu ayyuka na ibada ba sa ingantuwa sai an gina su akan tauhidi. Inda mutum zai ciyar da dukiya fantaba sama, Ubangiji ba zai karɓa ba in ba ya da tauhidi. Dole sai mutum na da tauhidi. Abdullahi ibn Jud'an, wani mutum ne mai karamci, mai ciyar da mabukata, mai ciyar da miskinai a lokacin jahiliya. Har ya mutu bai karɓi musulunci ba. Aisha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tace abinda Abdullahi ibn Jud'an ya ciyar na dukiya zai shiga da shi aljanna ranar tashin kiyama, zai sa ya samu tsira? Annabi ce la, li'annahu lam yakul yawman min ad-dahr rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Dan bai taɓa yin karɓar shahada ba har ya mutu. Da haka duk abinda ya ciyar, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, bai amfani da komai ba a ranar tashin kiyama. Da haka a tauhidi ne ake gina kowane irin abu. Wallahi duk ibadar da mutum zai yayi ta zikiri, yayi ta salatin Annabi, yayi ta hayyana da istighfari da tasbihi, tiyar da musulmai, matukar ba da tauhidi Ubangiji ba zai karɓa ba. Abinda ke nuna muhimmancin tauhidi shine abinda duniya ta haɗu a kai tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga Annabi zuwa Annabi hakan ta bamban tsakanin yanayin sallah, yanayin azumi, yanayin waɗansu ibadoji. Daga Annabi zuwa Annabi akan ta bamban tsakanin hukunce-hukuncen tsarki, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen ganima. Yanzu duk annabawan da suka wuce ba wanda aka halatta wa ganima sai annabin tarbiyya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan da suka wuce ba wanda yake da taimama a littafin da aka ba shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ababai da dama suka ta bamban halatti da haramci tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa akwai bambanci. Wannan ya halatta a cikin littafin sa an halatta abu, a cikin littafin wannan an haram. Annabi Isa ya ce wa uhilla lakum ba'd alladhi harrima alaykum, na zo dan in halalta muku wani abin da aka haramta muku da can a cikin at-taura lin dila yanzu ta ba ku dama ya zama halal. Annabi Muhammad da aka zo gaba ɗaya sai aka ce dan ya saukake dukkan sanarri da ke cikin waɗannan littafan. Yajidunahum maktuban indahum fi at-taurati wal injil, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum ithrahum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Amma tauhidi ku kansu ya haɗu tun daga farkon Annabi har zuwa ƙarshe, tauhidi iri ɗaya ne. Kaga sallar azumin zakkar hajji ya isa bamban, amma tauhidi iri ɗaya ne. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wannan ajmal take nan. Kowa da yazo abin da yake mutanen sa an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut annahu la ilaha illa ana fa'budun, saƙon da yake cikin da'awarsa abota ma Allah shi kadai. Kowane annabi da ya zo akan tauhidi ya wannan abin cikin a rarrabe ko dalla dalla ga kina. Wa laqad arsalna nuha ila qaumi, laqad arsalna nuha ila qaumi inni lakum nadhirun alla ta'budu illa Allah. Duka kowane annabi da ya zo ne tautan sa ba alimtu lakum min ilahin ghairi fa ubudu Allah ma lakum min ilahin ghairi aka ma lakum min ilahin ghairu. Kowane annabi haka ya tabbatar da wannan da'awa. Ajimulce abin da zai ja hankalinka cikin suratul anbiya, inda aka zana annabawa aka fara da wa laqad ataina Musa wa Harun al-furqana wa diya'an dhikran lil muttaqin, da aka yi gaba kadan da aka ce wa laqad ataina Ibrahim rusulahu min qabl wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Da aka gama kisar sa a can ƙarshe sai aka kawo Lut aka raba da shi. Wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, sai aka yi atafi wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin. Da aka gama da wannan sai aka kawo Annabi Nuhu wa Nuhan idh nada rabbahu. Da aka gama da wannan sai aka kawo Dawud da Sulaiman wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm. Da aka gama da wannan aka kawo Annabi Ayyub wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma hum rahmatan min indina
وذكر للأبدين شاكت وإسماعيل وإدريس وذلكفل كل من الصابرين أنجم دولنا في ذنون إنوى النبي يونس عليه السلام وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين دقنا نقول إنساء النبي زكريا وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجة إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين ذاك النبي صلى الله عليه وسلم والتي آتنا فرجها فنفخنا فيها من روحه وجعلناها وابنها إلى النبي آية من العالمين باين أنقم أن سيأتي إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم أبدو منفق دوك دائتي هذه إن قبائل أي وأن الأمة كن لك وأن النبي لك فرزوانا إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فأبدو دهك دعور أن بوا قبائل أكا توكيد شين أبين إن يجل صورا أيوكا سنجل إن يلوسي صورا أيوكا قبائل سنجل دهك هو يجل توكيد يزم واجب da haka aka fara kira da shi a cikin Al-Qur'ani aka kebance surori wanda ba komai sai tauhidi tsantsa a ciki aka yi shekara 13 a Makka ba abinda ake kira sai abu guda biyu tauhidi da kuma akhlaq tauhidi akhlaq sai sallah da aka faranta a daren Isra'i sauran hukunce-hukunce sai da aka zo Madina abu na ƙarshe dai da ya sauka dai kuma ya tabbatar da tauhidi wata ku yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat وهم لا يظلمون قال شن آية تسوكي من شكال القرآن لقد اتبع ود السكت أنفار التوحيد أرض التوحيد كبا سيدا ورأى النباوة توحيد كما توحيد شين أبين ذيك حسن الأمة والله لك يد كيك حسن الأمة أكون وانا أبو دبن وتقائد دبن سابان التوحيد فذاك إيابا jam'iyyar siyasa ba za ta iya haɗa su wani tsari na constitution ba zai iya haɗa su ba wata dabara da za a yi wa aya a ce wa atashinu bi hablillahi wa a fahimci kowa ya riƙe bid'a wai dai mu haɗu bi hablillahi sai na hablillahi kowa yana bid'a ba wannan duk ba zai fitar da mutane ba sai ka sa kowa a cikin zuciyarsa ya ji baya ganin girma kima daraja fargini sama da Allah sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kasa kowa ya ji ubangiji cikin tsoro kowa ya ji ya sallama wani bai isa ya cutar da shi ba ya amfanar da shi ya arzuta shi talautar da shi sai Allah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun ni'mati daga gare shi tsanani ya faru ina za a kuma wuri ta kuma sai duk duniya ta daga aka sai kan duniya ya in ko duniya ba ta yarda da wannan ka'idar ba kowa ya zaɓi wanda yake ganin zai fice to kuma ku ce za ku haɗu kaina za ku haɗu ba zai taɓa haɗuwa ba wallahi abin da ke haɗa kan mutane shine tauhidi gajeren misali lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka tura shi ya samu larabawa ƙasa ta haɗa dukkaninsu suna cikin sahara launin fata ya haɗa farare ne yare ya haɗa suna magana da harshe daya amma kuma a koda a cikin garin Makka kowane family ba ruwan wancan family kasa daya yare daya kowa a cikin sahara yake fa ba wanda aka fito da shi daga bakin teku aka zo dangin rayu da dan sahara balantana a ce wannan najin sanyi don haka wannan najin zafi wannan na so a kunna fanka wanda ya ce baya so haka duk gaba ɗaya suke a sahara suke abincinsu iri daya dabino tukui nonon raƙumi abin hawan su iri daya raƙuni ba su da wani abu sai wannan amma san su bai haɗu ba hausu da kasarar a madina shekara 40 suna yaƙi da juna asalin su gaba ɗaya daga yaman suka taso suka yi hijira zuwa madina a sakamakon rushewar dam ɗin farko a tarihin dam fadu ma'arif da ke can kusa da garin saba inda Allah ya bada labarin sa cikin suratu saba laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatan an yaminin wa shimal ko na guda biyu dama da hannu kulu min rizqi rabbik wa shkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur amma sai ka wada kai fa arsalna alaihim sailan arim
mamakon ruwa aka yi ya zo ya rushe wannan damfe wa baddalnahum bi jannatayn jannatayn zawatin kufrin khamsin wa asrin wa shay'in min sidrin qalil zalika jannatuhum bima kafaru wa annad dhi ilal kafur suka yi hijira tun daga nan laraba suke da karin maganar da suke ta tafarraqat aydi saba a sakamakon rushe wannan damfe garin saba aka rufe shi a cikin tarihi babu shi a mafi duniya a wannan lokacin hijira yunwa ausu da kadar kabilu gari daya gonakinsu daya amma suka zo Madina suke fada da juna tsawon shekara 40 ba wanda ya sasu ta su sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga yakin Dahib wal Gabara yaƙe-yaƙe masu yawa idan ka duba cikin ruwa a kan larabawan jahiliya rigima ba wanda dai bai waka a kan rigima ba ko fada ba wanda bai waka kasida ba a kan rigima ko fada ko yanzu ka sani waƙar an tara gaba ɗaya kasida ce a kan me a kan rigima a kan fada da ta mutu idan ka ɗauki kasidar Amr ibn Kulthum shi ma rigima ne da fada yana shi kai to yaƙe-yaƙe da suke yi da sauran mutane to mutanen da ba su da wani fada ba su da wani addini sai fada sai giya sai mata amma addini zo gaba ɗaya ya haka ta da haka Allah ya tunatar da annabi yace da shi wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim Allah ya haɗa kan ya ce kowa rike aqidarsa amma ra'ayinsa ne zama daya ko kuma duk kowa ya rike aqidarsa kowa ya rike aqidarsa mummuna da ya gina ba hujja suka dawo kan aqidar ne wanda Qur'ani ya dace su akai mutane muka sanar da nau'in goma kansu na majalisar suna da shi a cikin maka wancan famili suna da gunkinsu wancan na da nasu akwai wanda zai gunki na zinari idan mai kuɗi ne wani ya yi na azurfa saboda shi talaka ne wani ya yi na dutse wani ma ya kwakwaɓa dabino ya gunkin da shi har wani yake cewa ai ba abin mamaki irin Allah na da dabino da safe kai masa sujada da ranar in ka ji yunwa ka cinye kayanka duk haka kuɗi kuma kowanne yana ganin nashi za a bi kowa ya ƙeda da na kowa sai da suka ruke nasu gaba ɗaya suka dawo suka bi Allah sannan kansu ya haɗu. Da haka tauhidi shi zai gyara al'umma kaga yanzu yau duniya tana bukatuwa zuwa ga tauhidi irin bukatuwar da ta yi kafin turo annabi sallallahu alaihi wasallam domin a lokacin duniya na cike da rigima farisawa da rumawa a lokacin su ne duniya suna fada da juna yahudu da nasara suna fada da juna larabawa a tsaron kansu suna fada da juna haka akai sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Qur'ani ya sauka a Makka aka warware rikicin Makka aka je Madina aka warware rikicin Madina aka warware rikicin gaba ɗaya kasashen Gal daga nan sai musulunci ya dira ya shiga cikin kasar Sham wanda suke bin mulkin Romawa a wannan lokaci aka gama da su aka je har rumbin musulunci ya je sannan sai musulunci ya sake yin arewa ya nausa ya shiga kasar Iraki aka gama da nan aka shiga aka karye daular Farisawa sai gaba ɗaya musulunci ya kasance ya haɗe duniyar shugabanci ɗaya take da shi akwai haɗin kai da aka taɓa samu a duniya irin wanda aka samu na wannan lokacin me ya kawo wannan haɗin kan wani tsari da wani ya rubuta da constitution wata dabara wani ko wani nafar wani ne kawai ya yi addu'a a cikin masallaci Allahumma a'izzal islam wal muslimin tauhidi aka tsayar sai kan kowa ya haka kuma duniya yau ta koma cikin wannan rikicin sakamakon raunin tauhidi ba inda ba a faɗa Afirka ta yamma rigima Afirka ta tsakiyar rigima kasashen Gal rigima kwantacciya tsakanin Saudiya da Yaman cikin iyaka tsakanin kasashen Laraba gaba ɗaya da Iran yanzu kuma tsakanin Laraba gaba ɗaya da Iraki tsakanin Iran kaɗai da Bahrain rigima ko ina su kansu Turai ba su zauna lafiya ba Turai ta gabas ba ta zauna lafiya ba tsakanin Kuroshiyawa da Sabiyawa rigima fantasiya idan ka je ta Ingila tsakanin su da ƴan Northern Highlands kuma rigima Cambodia rigima tsakanin Korea ta kudu da ta arewa yaren su daya rigima ko ina ana bala'i majalisar ɗinkin duniya tana nan majalisar haɗin kan ƙasashen Afirka tana nan ƙungiyar haɗin kan ƙasashe renon Faransa tana nan ƙungiyar haɗin kan ƙasashe renon Ingila tana nan ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa tana nan majalisar zartarwa ta ƙasashen Gal tana nan duk waɗannan ƙungiyoyin ba abin da suke tunana wa duniya ba kuma abin da za su tunana ba abin da zai kawar da rikicin duniya sai ne tauhidi inda hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budu anan kawai za a haɗu daga nan za mu gane muhimmancin tauhidi da haka tauhidi yayin kuwa babban abu ne da yake bukatar karatu na natsuwa domin shi ne zai warwarewa al'umma dukkan matsalolin da suke ya tabbatarwa da al'umma as-sa'ada ad-dunyawiyya ya kuma tabbatarwa da al'umma as-sa'ada al-ukhrawiyya
arzikin duniya da lahira gaba ɗaya na cikin bin tauhidi. Malam ya ce kitabu tauhidi wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa qaulihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut wa qaulihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana wa qaulihi wa a'budu Allah wa la tusyriku bihi shay'an wa qaulihi قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا الآيات قال ابن مسعود من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا إلى قوله وأن هذا صراطي مستقيما الآيات عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على همار فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله قلت الله ورسوله أعلم قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا قلت أفلا أبشر الناس قال لا تبشرهم فيتكلوا أخرجاه في الصحيحين كجباب فرقوا لك كتاب الفجن يزال إليكي على إليكي مساء الله صلى الله عليه وسلم مثل نيسي كتاب التوفيق بيقال أيها سبسيسي وقول الله تعالى كذا وقول الله تعالى كذا وقول عبد الله بن مسعود كذا وثبت كذا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كذا سيمي قد يأتنسى كشمت في وقت الفجيرة سنفر لنا لو بسنا الزهر kitabu tauhid abinda tauhidi yake nufi kadai ta domin lafazin at-tauhid ya samo asali ne daga wahada yuwahid akan ce wahada fi'li madhi kin yuwahid fi'li mudhari yayin da mutum ya dunkule abu ya mai shi daya abinda yake nufi da kitabu tauhid yana nufin kitabu tauhidillah amma sai ya takaita akan al-mudaf bai ambaci al-mudaf ilayhi ba لأنه ثابت ومستقر في الذهن فبدا ثبتتن ابيني ازوكي idan an ce tauhidi ko wasan nan da kai ta Allah da haka abin da yake nufi littafin nan abin da zai kunsa kadai ta Allah kadai ta Allah kuma ta bangarori ne guda uku kadai ta Allah a fage na rububiyya ar-rububiyya daga kalman ar-rabb ne tabbatar ma Allah cewa shi ne rabb ar-rabb kuma shine mai halitta kuma mai kulawa da halitta din shi yayi halitta sanne yake kulawa da wannan halitta din tun tana karama har zuwa girmanta har zuwa ta zo karshen wa'adin da aka yi mata mutane aljanu da dukkan halittu da muka sani da waɗanda ba mu sani ba ubangiji shine rabbuhu shi ya halitte su shi ya tanadar muke yadda za su rayu kadai ta Allah wajen wannan kadai ta Allah ne a fage na rububiyya wato kayan ka kadai ta Allah ta wajen ayyukansa ayyukansa da suka shafi halitta da kuma kulawa da halitta din kadai ta Allah fage na biyu shine kadai ta Allah ta wajen uluhiyya ko kace uluhiyya ko kace ilahiyya duk ɗaya ne tauhidul uluhiyya ko tauhidul uluhiyya ko al ilahiyya duk ɗaya ne wannan kuma daga kalmar al ilahu ne asalin kalmar al ilahu a larabce daidai take da al ma'budu kadai idan an ce al-ilahu ana nufin al-ma'bud abin bauta to amma shari'a wato nassocin qur'ani da nassocin hadisi sai suka baiwa kalmar al-ilahu sabuwar ma'ana fil shine da zaran an ce al-ilahu to ba ana nufin ma'bud ba a'a dole sai ka kara ka ce al-ma'budu bi haqqin abin bautawa bautar ta gaske ba irjabin bauta ba sai ya zanto duk duniya ba wanda zai tantanta a ce masa al-ma'budu bi haqqin sai wa sai Allah duk wanda aka bautawa wanda ba Allah ba hal huwa ma'budun bi haqqin aw batil ma'budun bi batil ta haka bai zama ilahu ba al-ilahu na gaske shine Allah da haka kalmar tauhidi sai ta kunshi kore dukkan ilahantaka tuɓe rigar ilahantaka daga kowa aka mayar ita ga ubangiji aka ce la ilaha wato duk wani dangin abin bauta an faɗi masa wannan damar an faɗi masa
wato sai da an ce la ilaha ya zanto dukkan wani dangin abin bauta an ruke shi an nuna bai cancanta ba sai aka ce illa Allah sai Allah to kadaita Allah na biyu kenan shine kadaita Allah a fage na uluhiyya ko al ilahiyya wato fage na ibada ya zanto babu wanda za a bauta sama sai Allah bauta din nan kowane irin nau'i na bauta to kadaitawa ta uku shine kadaita Allah wajen sunayensa da sifofinsa dukkan suna na Allah naci ne shi kadai wani baya yin tarayya da cikin sa dukkan sifa ta Allah naci ne shi kadai wani baya yin tarayya da Allah a cikin sifa da cikin sifofinsa to wannan shine tauhidi kitabut tauhidi wa qaulillahi ta'ala idan mun ce wa qauli da yawa lamun kasra ya zanto ma'tufun kenan ala tauhidi kitabut tauhidi wa qaulillahi ko kuma ka ce wa qaulillahi sai ya zanto jumla ce musta'anafa da fadin Allah ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ubangiji ta'ala ce wa ma khalaqatul jinna wal insa ban halitti jinsin aljan ba haka ban halitti jinsina dan adam ba illa liya'budun sai domin su bauta aljin shine jinsi ne dukkan aljanu al-ins jinsi ne dukkan dan adam mazan su da matan su da kowane iri ba wani daga cikin halittu na aljan ko na wato ainihin dan adam face shi ya zanto mai bauta ga Allah kowa an halitta shi ne don ya bauta ba haka zamu ga a cikin jinsin mutane su a suka fi kowa falala a cikin jinsin mutane annabawa amma duk da haka bayi suke ga Allah su kansu an halitta su ne don su mai don su bauta ga Allah da haka zaka ga Allah na siffanta su da cewa bayi ne wa wahabna li dauda sulaiman ni'mal abdu innahu awwab sannan yace wazkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani shaytan bi nusbin wa azab sannan yace wazkur ibadana ibrahima wa ishaqa wa yaquba ulil aidi wal absar a cikin kisar annabi yusuf yace laqad hamma bihi ko hamma biha laula arra'a burhan rabbihi كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المؤمنين انا محمد صلى الله عليه وسلم وان اكي اسرائيل الله سبحانه الذي اسرى بعبده da aka sauka masa da littafi aka ce alhamdulillah alladhi anza ala abdihi kitaba tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdi ake dukkanin su bayi ne ga Allah tunda bayi ne ga Allah su ba su ake bauta ma bace san su ma bauta suke su matsayinsu a wurin mutane matsayin tsani wanda ba za mu san ba mai Allah yake so menene baya so sai ta hanyar annabawa duk wata kofa a tsoce take in dai ta tsakanin bayi da Allah sai kofa ɗaya tal take hanyar annabawa ba wani wanda yake da hanyar samun sako na abin da Allah yake so ko wanda baya so da zai faɗa mana sai in ya zanto ba annabi in ba annabi bane baki sai mutu daga nata samu ina fatan kun fahimta shi annabi idan ya zo da abin sai yayi naki kuma ya umarci mutane su yi hikimar shi yayi dan ya nuna mutane ba ni za ku yi ba Allah za ku yi wa ni matsayina ku so ni sama da kowa a wurin ku ga girma na sama da kowa kuma kar ku yadda dukkan wani abin da zai ba ku a matsayin zai sadar da ku zuwa ga rahmar Allah sai wanda ni na ba ku shine matsayin annabawa a wurin amma ba su ake bauta ba bayi ne dukkan an kallafa musu yin aiki da haka suka fita jihadi da haka suka wahala annabi sallallahu alaihi wasallama a fasa masa kai a karya masa hakuri a yakin Uhud ya sha wahala ya ji yunwa sallallahu alaihi wasallama ya ji sanyi ya ji zafin rana sallallahu alaihi wasallam duk wajen ciyar da addini gaba ya bar garin da ya fi kowanne so shine Makka yana mai cewa ba dan mutanen ki ba sun kore ni ko sun fitar da ni da ba zan fita ba domin Makka ce na fito sama da kawaina amma ya tafi hijira zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam da haka matsayi na kowanne cikin annabawa ba wa yake to idan ya zanto annabawa gaba ɗayan su ba wanda ake roƙo wata bukata sai dai a roƙi Allah nuna mutane mutane su roƙi Allah to wanda ba annaba ba kenan wanda suka biyo matsayin su wanda suka biyo su wajen daraja kuma dole su zama bayi ga Allah da haka Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun Imam Mujahid wajen tantance menene al-ibada yake cewa ma'anar ayat shine illa li'amurahum wa anhahum fa abin da yasa na halitta mutum da aljan sai dan umarce su in kuma hana su
in ce ku yi kaza ku yi, in ce ku bar kaza ku bari. Da haka sai ibada gaba ɗaya ta zanto menene? Umarni da halitta. Idan aka ce yi kaza ya zama umarni kenan. Idan aka ce bar kaza ya zanto me kenan? Halitta. Shine samfurin abin da aka zo Annabi Adam yana cikin aljanna kafin abin da ya faru na Iblis zai rufe shi da abin nan. Samfurin abin da aka bashi umarni ne da hannu. Shi da matarsa aka ce uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu tashaa. Uskun ay ila al-amr. Wa kula minha ragadan haythu tashaa. Ya amma ka ce wa la taqraba hadhihi shajarata. Wannan menene? Hani. Dan haka umarni da hani shine ibada. Ka san me Allah ya umarce ka kai, ka san ko me ya hane ka domin ka hane. Wanda kowane mutum ya fara shi ne cewa lallai akwai dangin ababen da Allah yake shi yayi kuma wajibinsa ne yayi, akwai kuma dangin ababen da Allah ya hane kuma wajibinsa ne ga cewa ya hane daga wannan abu. Wannan yin wannan shine bauta. Wato kenan kaga tunda an ce kai kai ba za ka fara yi ba sai an ce yi. An gane ko? Idan ka fara yi ba a ce yi ba ya zama kuskure kuma wai ta. Ha kuma hannuwa ba za ka haramta a kanka wani abu ba sai Allah ne ya ce ka bari. In kawai ta haramta a kanka wani abu ya zan so ka zama mai cin gashin su gashi. To wannan kuma da za a bar duniya a tsarin kowa ya yi abin da ya ga dama, ya bar abin da ya ga dama, da duniya ta shiga kanta cikin tsari. Da haka Allah ya ce a yi hasabul insana an yudraka tuda. Ma'ana ɗan adam yana tsammanin za a bar shi kara zuri ba tare da an ce yi kaza ko ka bar kaza ba ba zai yi. Wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Haka da fadin Allah ta'ala da yake wa laqad ba'athna, lafazin ba'athna yana daukar ma'anan mun aiko. Wa laqad ba'athna hakika mun aiko fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma rasulan, wato mun turo da manzo. Ba wata al'umma face sai da manzo a cikin. Abinda manzo yake cewa anni ibudullah wa tanibu tawhid, anni ibudullah ku bauta ma Allah shi kadai, wajtani bu tagut kuma ku nisanci tagut. A nan gurin akwai ababai guda uku. Abu na farko rahamar Allah wajen turo da annabi cikin kowace al'umma. Wannan ya tabbata cikin wata ayar wa in min ummatin illa kana fiha nadhir, ba wata al'umma face sai akwai mai gargadi da aka turo cikin. Wannan rahama ce ta Ubangiji ya turo wanda zai gargadi mutane dan kar a kama su da abin da ba a hana, kar a kama su ba tare. Abu na biyu, wato kowane annabi da zai ce wa mutane ubudullah wa tama Allah, dan an nuna abin bautar da guda ɗaya ne. Duk da cewa zamanin mu da na Adawa da na Samudawa ya sha bamban, amma dai nau'in abin bautar fa guda ɗaya ne. Wannan shike nuna bin tabbaci madidici, yana hade kan duniya dangane da rayayyun da ke cikin ta, yana hade kan duniya dangane da farkonta da karshenta. Abin bautar ya zama guda ɗaya a tsakanin rayayyu, abin bautar ya zama guda ɗaya a dukkan zamani ne Allah. Amma in ya zanto wani abin bauta ne ba Allah ba, in gari ya sha bamban sai haka abin bautar ya sha bamban. Mutanen wannan garin sun zaɓi wani abin bautar daban, mutanen garin sun zaɓi wani abin bautar daban. In zamani ya sha bamban sai haka abin bautar ya sha bamban. Mutanen zamanin da sun bauta wani abu kaza, wannan zamanin da suka zo su kuma sun samu wani sabon abin bautar da ya dace da zamanin su banda wancan. Amma masu bautar Allah su kaɗai ne abin bautar su yake ɗaya ɗaya tun daga farkon duniya har ƙarshe. Ko ubudullah, ko wani annabi abin da yake. Ba wanda ya fadi cewa wani abu da kuma. Amma duk wanda za a sa wani tsari da za a bi bayan Allah ba sai ka ga yana canjawa da canjuwar zamani. La ilaha illallah. Ina fatan kun fahimta da kyau. Kowane annabi abin da ya zo da shi kenan. Ani abudullah wa tanibu tawhid. Wa qawlihi wa qada rabbuk. Alla ta'budu illa iyya. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗa yace wa qada rabbuk. Waɗansu malaman suka ce qada bi ma'ana wasa, waɗansu suka ce qada bi ma'ana amara. Qada rabbuka, ubangijinka ya yi umarni, ko ka ce ubangijinka ya yi wasi, ƙarshe dai ma'ana tana komawa ɗaya. Allah ya zartar Allah ta abudu, kada ki kuskura ku bauta ma kowa illa iyyahu, sai shi kaɗai. Wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu kuma ki kyautata musu. Banjira idan muka ce hakama, ba za a nan in muka fasara shi da cewa hakama, to zai ɗauki wani ma'anar daban mu ɗauka kamar Allah ya riga ya hukuntar, sai ya zanto ba wani zai wani abu kenan ba bauta ba, wanda a dole ko ba haka take, waɗansu suna bautar waɗansu suna ɗaukar ma'anar umarni shi ne
amara tunda umarni da ma mutane biyu ne wannan ga dan shi wannan shi biyu da wannan kuma wa qawlihi wa abudullaha wa la tusyriku bihi shay'a haka mun lura da fadin Allah da yake ubudullaha wa tusyriku Allah shi kadai wa la tusyriku bihi shay'a kar ku yadda ku hada shi da wani wannan a cikin suratul musaika wa qawlihi qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tusyriku bihi shay'a haka mun lura da fadin Allah da yake qul tace ta'alu ku zo ku mutane atlu ma harrama rabbukum alaykum in karanta muku abinda ubangiji ya haramta muku farko abinda Allah ya haramta sai ce alla tusyriku bihi shay'a kar ku yadda ku hada shi da wani farko abinda ya haramta na ka cigaba da diga sauran har ya zuwa kai mala yake kala bin mas'ud man arada an yanzura ila wasiyyati muhammadin sallallahu alaihi wa sallam allati alaiha qatamuhu falyaqra qawluhu ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tusyriku bihi shay'a abdullahi ibn mas'ud ya faɗa abdullahi ibn mas'ud sahabi ne cikin sahaba annabi sallallahu alaihi wa sallama shahararre baya bukatan dogon bayani yana cikin as-sabiqun al-awwalun yana cikin al-ashrat al-mubashirun bil janna yace man arada an yanzura ila wasiyyati muhammadin sallallahu alaihi wa sallam duk wanda yake so ya ga wasiyar annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam allati alaiha khatamuhu wanda yasa hatimin sa akai yasa tamsin sa akai ya buga yace duniya ta karba ita ce wasiyar sa yace fal yaqra qawluhu ta'ala to ya karanta fadin Allah ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum abdul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tusyriku bihi shay'a ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun wato wadannan ayoyin guda uku da suke jere wanda suke kunshi wasiya guda goma a cikin suratul an'am wannan ita ce wasiyoyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma idan ka lura abu na farko da ke cikin wasiyar shine Allah ta shirke shi ya wato ke jawo mutane kar su hada Allah da wani wajen ibada an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qal kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wasallam ala huma fa qala li ya Mu'adh atadri ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah wannan hadisi na Mu'adh ibn Jabal yake kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wasallam na kasance a bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ala himarin akan jaki ma'ana annabi ya hau jaki sai ya tsora ni a baya muna haye mu biyu shi yana gaba ni ina bayan ka domin al-irdaf ala rasuli ne tsora mutum a bayan ka lokacin da kake bayan jaki ka tsora ka akan kusurin jaki abinda wannan ke nunawa kaskantar da kai na annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin sa nake gaban halitta amma ya kasance yana hawan jaki sallallahu alaihi wa sallam duk bai kare ga wannan ba bayan ya hau jaki kuma ya goya baya ya ba wani duk ita zo ta hau bayan kuma waɗanda suka samu irin wannan matsayin har ana lissafa su a matsayin wanda suka samu ka ta fara matsayin wanda wani bai samu ba sai adadin wanda annabi ya ba su ne a bayan jaki ko a bayan doki a girgashi a wajen malam Mu'adh ibn Jabal na cikin su zai kawo hadisin ya sai ya ce mana na kasance wata rana da zai annabi ce mana kaza amma sai ya faɗi ya hau jaki shi da annabi dan falalat kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala hima fa qala li ya annabi ce da ya mu'ad atadri ma haqqu allah ala al ibad in ka san haƙƙin da Allah ke da shi a kan bayi wa ma haqqu al ibad ala allah kuma ka san haƙƙin da bayi suke da shi ga Allah Mu'adh ya kuntu sai nace Allah wa rasuluhu a'lam Allah da manzansa su ne mafiya sani kana sai annabi ce haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a haƙƙin da Allah yake da shi bisa ga bayinsa an ya'buduhu ta bautata masa shi kadai wa la yushriku bihi shay'a kar su hada shi da wani wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'azziba man la yushriku bihi shay'a amma haƙƙin da su bayin suke da shi wurin Allah ubangiji ba zai azabtar da duk wanda bai shirka ba duk wanda bai shirka ba ubangiji ba zai azabtar da shi duk wanda bai shirka ba wannan shi ne haƙƙi to a nan malamai na yin bayani akwai bambanci tsakanin haƙƙi ga Allah haƙƙi ga bayi haƙƙin Allah wurin bayi wannan haƙƙi ne wanda wajibi ne sai sun yi shi dole ne lallai idan da sai sun yi dole gida ta yi mai in ta kifa ya ma zaka amma haƙƙin da bayi suke da shi a wajen Allah kuwa
wannan haƙƙi ne wanda ba wanda ya wajabta masa shi ne ya dora wa kansa dangane da masa su ko bayan ba su suka dora kansa ba dora masa dan kar ku dauka dan an ce haƙƙi nan an ce haƙƙi kinu su tsaya ba irin Ubangiji shi ya wajabta wa kansa dangane da masa ka tana rabbukum ala nafsi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalati thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim ko fa innahu ghafurur rahim aw tikram wannan shi yau da ka kanta dangane dama ba wanda ya fi da sake dan haka mai tafilawa suka yi kuskure da suka ce yadda su suka ce wajibi ne ga Allah in kai aikin lada dole ba ka aljanna in kai aikin zunubi kuma dole ba ka azaba su za mu ga mota zanci ne wannan amma hakikanin gaskiya shi ne idan kai aikin lada Allah ya yi alkawari ne maka ya ba ka sakamako idan kai aikin zunubi Ubangiji ya yi alkawari ne maka azaba alkawarinsa na farko na lada baya saba shi wannan ya wajabta wa kansa dan saba shi tawaya ne Allah ko baya sufantuwa da tawaya alkawarinsa na biyu cewa in kai azaba zai ka in kai laifi zai kama ka azaba wannan in ya ga dama ya cika shi in ya ga dama ya yi domin idan ya cika shi bai zalunce ka ba adalci ya maka dan ya ce ba karkai kuma kai sai kai din ya kama ka azaba bai zalunce ka sai kuma ya ce ya yafe maka wani dama ne dan shi nawa da shi ne afuwa abuwa kuma ita ba kamala saboda haka a nan gurin cikawar kamala rashin cikawar kamala amma a na farko cikawar kamala rashin cikawa tawaya da haka alkawalin lada alkawalin wato sakamako da girmama dan adam da ba shi aljanna Allah ba ya saba wannan in kai aikin dan cika shi wannan kamala ne rashin cika shi fa tawaya da haka Allah ko ba ya sufantuwa da tawaya sai da kamala amma alkawalin da na azaba in kai kaza ba azaba kaza wannan cika shi adalci ne adalci kamala rashin cika shi ya kewa ne ya kewa ya zama mai cika kama da da ta in ya ga dama ya cika in ya ga dama ya cika wa da ta yi inna allaha la yusiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha kai ne san ko in ya ga dama ya ce ba wannan duk kamala ne a wurin Allah da ta bambanci kenan tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin bayi ma'azu bin jabal ce Allahu wa rasuluhu a'lam Allah da manzon sa ne suka sani kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqullahi 'alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi 'ala Allah an la ya'dhiba man la yushriku bihi shay'a kaje da hakiki kin kun ma zubin da bare ce afala ubashirul nas bazan yi mutane bishara ba in je in yi je lamuna in ce ya jama'a ga abin da muke gaba ce gaban halitta duk wanda ya mutu baya cin sa to Allah bazai masa azaba ba duk wanda ya mutu ba da shirka ba akwai alkawari matukar ya mutu tsantsan tauhidi to ba za a mata azaba mana ba zai dawoma cikin azaba in dai in ba mutane wannan gara batan mana kana sai annabi ce la tu bashirhum bi yatiki kar ka ba su bishara sai su dogara da ayyukan kar ka ba su bishara ya ne kida ka arfe dan saboda me idan aka faɗi bishara gaba daya wadansu sai su yi mata fahimta ba da ce a to tun da ni ba na jirka yanzu kuma a ba ku sai abubuwa bari mutum ya bi yari mai kaji to da kace in da yana da himmar da zai samu daidai na biyu a cikin aljanna sai dawo kansa daidai na daya ko ne yana da himmar da in yayi aiki zai bi daidai na biyar yanzu ya dawo na daya ba da yarda ya kasa ba dan haka ba maslaha a ba su bishar ko yar gidi ma tsoron shi ko kuma ga mun ga mun bishar kun da hadisin gaci ya zo gare mu ma'azu bin jabal alayhi wa sallam fadi wannan hadisin da kowa ba sai da yazo dab da mutuwa jin tsoron kar ya mutu a ce da wani hadisi bai taɓa ji daga bakin annabi bai sanar da al'umma ba ba haka ya faɗi amma a tsawon rayuwarsa a daidai wannan lokaci da annabi ce kar ka faɗa bai faɗa din har sai lokacin da yake dab da mutuwa yana cikin cutar da yake ganin kila ba zai faɗi ba sai ya sanar da wannan dan jin tsoron kar ya ɓoye kar ya ce kashin inda na zina cikin wani ba an zama mana bayyana shi wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nas fil kitab la ilaha illa Allah sai mun faɗi to da haka dai abinda wannan hadisi ke nuna wa dan da mutum ya faɗi duk mutumin da ya mutu tauhidi dan gare da tauhidi ba shi to yana da matsayi guda biyu in ma da za a yi masa azaba ba gaba daya kamar yadda wannan hadisi ya nuna in ma a kama shi da azaba gwargwadon laifinsa amma ko ba zai dawoma ba cikin ta kamar yadda sauran waɗansu hadisai suka nuna idan ka raha da ayoyi da hadisai da suka zo a wannan babi ba ka fita da sakamakon cewa mutane bayan an yi sakamako gobe kiyama sai su yi uku
dan aljanna tsantsa wanda sun karan farko za su shiga aljanna to da ba in an shiga ba a fita Allah ta mu cikin su kina annabawa da sauran salihan bayi wanda ayyukan su na alheri suka rinjaye muna nan ayyukan su dan mutum tsantsa wanda in sun shiga ba fita su ne kafirai wanda ba su mutu ba da imani sun mutu suna kaita sun mutu suna kafir to wannan in sun shiga ba fita dan Allah ta mahum da sarjin nan nan kati na uku mummunai خلقوا عملا صالحا واخر سيئا دا ايتي نغري دا kuma na barna an yi tabaki da tabatar kuma su tabaki da tabatar ba problem din yi ba fa su ma su wato yoki barna tan gobe kuma ki wannan to su wannan nasu ma abinda Allah ke asan ma su an yasu ba alai lalle Allah zai yi tuba gare su amma kin a karan farko ko sai an yi musu azaba to kina cikin su za su zanto kuki kai waɗansu sun a karan farko akwai wanda hadisin annabi nuna Allah zai tunatar da mutum ita a gidan duniya ka je wuri kaza ka yi ɓarna ka je wuri kaza ka yi ɓarna ka je wuri kaza ka yi ɓarna a ɓoye babu wanda ya sani sai kai sai ni ka yi wannan ya ce dan dai na wannan yan uwa ita ce kamar yadda na lullube ka a duniya ba wanda ya sani ana ganin ke na gari ne ba a san da suke ne ka ciki yau ina baka labarin na zabarta ma sai ka shiga aljanna da haka ba a san mutum ya yi laifi ya bayyana shi waɗansu masu karamin fahimta sukan fahimci cewa ya inda za ka je ka tsere ka sa giya ka yi tafi limana ai wannan munafunci ne dan ba za ka je ka tsere ka yi kaza ka tsere shi ne kai kuma ka nuna wani abu daban ba wani munafunci sai ka san munafunci da shi za ka ɗauki sa munafunci to wanda yake bayyanawa a fili illar sa yana ba da mummunan koyarwa ne da haka in yai ɓarna wani ya gani ya koya wani ya gani ya koya sai ya kasance yana da zunubin wannan ɓarnar da adadin mutanen da suka bi wani irin wannan na hana su ba saboda ga shi aikin ya ba su ya ba da koyarwa wurin mutane ko ya gano kuskure ne baya ce su ba dan kar waɗanda suka bi gafe sabbin nan ya zai da bayan Allah da suka bi su kan barna sai ya zo raka suke sai ka su ba amma in ya aboye su kaɗai saba ma Allah bai fito da abin cikin wani ya gani ba ba ka bugu ba ya san bayyana da ba ta a ce in ka yi a ɓoyen ba zunubi ba akwai zunubi amma zunubin akwai sauƙi in an kwatanta da wanda ya bayyana a ciki to da haka waɗannan sai Allah ke asan ba wannan su bane imma dai kafin farko wanda za a ce Allah ya bayyana mata cewa na ya ce ba jita imma wanda sai ya shiga cikin wuta an yi masa azaba gargadin laifin sa a fitar da shi imma wanda sai ya shiga an fara masa azaba sai kan ba su ke koyi amfani shi a fitar da shi a kai shi aljanna to wannan su ne kashi na uku waɗanda suna da laifi suna da zunubi ko a yaƙi musu tun farko su samu shiga aljanna ko a fara sa masu da azaba ke san bai fito da su ko a sa masu da azaba a yi musu azaba har daidai laifin da suka yi a duniya domin dukkan laifin da ba shirka ba ba kafirci ba baya dawo man da laifi a cikin gida wannan shine aqida gangariya wanda ayoyin alqur'ani da hadisin annabi suka tabbatar to wannan shine kafin mutane a gobe kiyama da haka wannan hadisin shi kadai ba za ka iya fahimtar sakon ba sai ka hada shi da sauran hadisan da muke isara zuwa gurin galibin Imam Bukhari ya kawo su Imam Muslim ya kawo su kitabul iman na Muslim kitabul iman na Bukhari da kitabul sahih da Imam Bukhari da sauran littafan hadisi da ka wannan hadisi shi ke akhrajahu fi sahihayn wato Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi a cikin as-sahihayn wato littafin Bukhari da littafin Muslim ina ganin a matsayin darasin na darasin farko a haka ya kamata mu dakata don akwai wani ƙarin bayani a kan babin to zai biyo baya idan mun zo tuhi masa'i mako mai zuwa insha Allah abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana kuma yadda muka fara karatun littafin haka Allah ya bani ikon kyakkyawar fahimta har yi zuwa sauke littafin Allah ya mana jagoranci wajen faɗin gaskiya da kuma yin aiki da ita. Assalamu alaikum.